Shi ne abincin zuci mai wani haske, rayuwa ta su ne ma'aikin Allah. Shi ne abincin zuci mai wani haske. Ya bani a alaikau da gani a sarkin su, ya kare ce a kuma jirgin da su, ba ba su rama da su, ba da sauƙin su, ya kama su maraba a nan su kama su ne. Isuwar mai girma da ruki da wulana, a jirgin na haida al'arshi na santa, a cika ta harina da in dada aiki sai mai ita karsuwar sabatin sabo rayuwa da su ne ma'aikin Allah shi ne abincin zuci mai lalata haske rayuwa salama cika bakin annabta annabi farko har da ƙarshe cikar mafaka kaki da rayuwa ba abin da ya zo da ita karfin abin da ba Allah ba da shi ya